Yanzu kuma sai zagaye na biyu na labarin. Wasu takardun sirri da jaridar Punch a Najeriya ta yi ikirarin samu sun nuna yadda sakataren gwamnatin tarayya ya buƙaci a warewa hukumar haɓaka zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare da ake dambarwa a kanta a Najeriya ofishi a sakatariyar gwamnatin tarayya. Tun farko dai wata fallasa ce ta fita wadda ke nuna cewa hukumar ta bogici, ko da yake gwamnati ta bakin mai magana da yawunta ta musanta. Bayan musantawar shugaban hukumar Prince Adeyemi ya musanta cewa babu hukumar, yana mai cewa tabbas akwai ta, kuma shugaba Tinubu da kansa ne ya naɗa shi a matsayin shugaba, kuma an ware hukumar kasafin kuɗinta na bana da kuma ware mata ofishi tare da buɗe asusu a babban bankin ƙasar. Takardun da Punch ta samu sun nuna yadda sakataren gwamnati ya karbi takardun buƙatar buɗe ofishi a sakatariyar gwamnati, kuma ya sanya hannu kan buƙatar da kuma bayar da damar buɗewa hukumar ofishin. Takardar wadda ke dauke da kwanan watan 21 ga watan Nuwamban 2024 ta nuna yadda aka amince da warewa hukumar wajen zama karkashin sanya idanun daraktan kula da ayyuka na ofishin sakataren gwamnatin Nnamdi Maurice Mberi. Bayanai sun nuna cewa tambarin stamfin da aka buga wa jikin takardar ya nuna cewa sakataren gwamnatin tarayya da kansa ya karbi takardar a ranar 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2024. Kafin daga bisani ya aiki ta zuwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa kwanaki 9 bayan an karbi takardar. Bayanai daga kasar Mali na cewa mayakan Abzinawa sun kaddamar da wasu hare-hare a sassan kasar, ciki har da sansanin sojoji da babban gidan yari na kasar. Hari na baya-bayan nan da aka kai, rahotanni sun ce an samu musayar wuta tsakanin maharan da jami'an tsaro a yankunan Gawo, a Nafis, Aguelhok da kuma Sabare, yayin da aka jiyo harbe-harbe a babban gidan yarin Bamako. Harin na zuwa ne watanni biyu bayan mummunan harin da ya gigita kasar da kuma gwamnatin sojin da ke jagorantar ta. A yayin wancan hari dai mayakan sun kashe ministan harkokin tsaro na kasar ta Mali. Shugaban kasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya sanar da shirinsa na buɗe sabuwar jam'iyya da zai ci gaba da jagorantar kasar a ƙarƙashin ta. Sanarwar ta sana zuwa ne bayan wani taro da ya gudanar da magadan gari sama da 300 a fadar shugaban ƙasa da safiyar yau. Wannan sanarwa na sake jaddada cewa duk wata alaƙa ta siyasa tsakaninsa da Usman Sanko ta kawo ƙarshe, duk kuwa da irin rawar da ya taka wajen kawo Bassirou kan karagar mulki. Sanko a yanzu dai shine shugaban jam'iyyar Pastef da ke mulkin ƙasar, kuma ana ganin da alama yadda alaka ta yi tsami tsakaninsa da Faye zai yi wahala ya sake samun yadda yake so a siyasance, musamman idan ya yi yunkurin tsayawa takara a nan gaba. Masu sharhi kan siyasar kasar na ganin cewa taro tsakanin shugaban da magadan garin daga yankuna 14 na kasar ya baiwa Faye kwarin gwiwar samar da jam'iyyar da kuma hangen samun nasara. Bayan sanar da shirin kafa sabuwar jam'iyyar, Faye ya buƙaci Aminata Ture, babbar mai sanya idanu kan ayyukan magadan gari, ta samar da wani kwamiti da zai yi aikin kafa jam'iyyar cikin gaggawa. Bayanai daga jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo na cewa zuwa yanzu cutar Ebola ta kama mutane sama da 1,500 tare da ajalin guda 473 bisa alƙalman gwamnati. Jami'an lafiya sun ce zuwa yanzu cutar ta fi illa a yankunan Ituri da arewacin Kivu da kuma kudancin na Kivu da sauran yankunan kan iyakar ƙasar da Ruwanda. Cutar nau'in bundubugyo ta haifar da tashin hankali ga hukumomin ƙasar yayin da take yaduwa kamar wutar daji a arewaci. Duk da cewa mahukunta na ikirarin yin duk mai yiwuwa wajen magance cutar ta hanyar yin gwaji da tantance masu cutar da kuma tsame su daga cikin jama'a, amma har yanzu Ebola na ci gaba da barna. Sai dai kuma an ce akwai kwarin gwiwa game da yadda kasashen duniya da hukumomi ke tallafawa kasar da kuma yiwuwar samar da cibiyar samar da magungunan cutar karo na farko a kasar. 'Yan adawa a Ghana sun caccaki tsarin da gwamnati ke bi wajen tunkarar matsalar ambaliyar ruwa da ta mamaye wasu yankunan Accra. Zuwa yanzu dai ambaliyar ta kashe mutane 37 a sassan kasar, abin da ya sanya 'yan adawa ke ganin gwamnati ba ta aiki cikin gaggawa don kawo ƙarshen ibtila'in. Da yake jawabi, jagoran gamayyar adawa na kasar Kojo Opong Nkrumah ya ce a yanzu babu wani aiki da gwamnati za ta yi da zai dawo da rayukan waɗanda suka mutu, don haka ba ta da wani bakin magana. Yana mai cewa sakacinta ne ya janyo wannan ambaliya. Ko da yake gwamnati ta yi watsi da zargin 'yan adawar, amma ta ce ba shakka za ta yi wasu rushe-rushe a yankunan Accra, musamman na waɗanda suka yi gini kan magudanan ruwa babu gaira babu dalili. Ko a baya dai wasu ƙungiyoyin fararen hula sai da suka buƙaci gwamnati ta sake nazari kan wasu manyan ayyuka da za ta yi da haɗin gwiwar Bankin Duniya, suna masu cewa ba a fitar da tsarin da zai hana ambaliyar ruwa ba, amma gwamnatin ƙasar ta yi baris.
Yayin da Amurka ke bikin cika shekaru 250 da samun 'yancin kai, shugaban kasar Donald Trump ya buƙaci Amurkawa da su kasance masu haɗin kai da kuma ƙaunar juna tare da caccakar aƙidar kwaminisanci. Yayin da yake jawabi a wajen babban taron da aka gudanar yau, Trump ya ce yau din rana ce mai matukar muhimmanci ga Amurkawa, kuma ba shakka kasar ta zama abar alfahari ga waɗanda suka yi gwagwarmayar karɓar 'yancin kai. Yayin da yake zargin 'yan jam'iyyar Democrats da biyayya ga tsarin kwaminisanci sannan a hankali, Trump ya ce san bai kamata 'yan kasar su amince da wannan shiri ba, don kuwa kai tsaye ci baya ne a gare su.